wallahi ban taɓa da na sani ba zaben Abba a matsayin gwamnan jihar Kano, domin na riga na san cewar mutumin nan a kodayaushe tunaninsa na ya za a iya taimaki al'ummar jihar Kano. Sannan na yi matuƙar jin daɗin ganin Abba ya taimaki wannan tsohon. Ko da na ga bidiyon tsohon nan har a raina na ji cewar da ina da shi wallahi zan taimake shi. Da ina da shi zan taimaka mai. Amma Abba ya kira tsohon nan har gidansa ya sa aka mai jagora har gidan gwamnati. Ya taimaki tsohon nan ya yi mai abin da yake so. Ya za a yi kai da na sani na zaben Abba. Irin wannan taimako da ake wa tsofaffi duk yacce kai da ƙiyayyarka wa Abba. In dai ka ga wannan bidiyon wallahi har a ranka sai ka ji cewar gaskiya Abba ya yi. In dai kana da imani. In dai har kana da imani ana taimakon irin wannan tsofin mu matasa yawanci mafi akasari mu matasa duk muna da aikin yi. Amma irin wannan tsofaffin tsoho mai strong mind da zai iya fitowa ya ce a taimake shi domin ya ci gaba da sana'a ba wai ya fito ya yi bara ba a bashi ya cinye ya dawo. A bashi a taimake shi ya fito ya yi sana'a. Abba gida ba mu taɓa da na sani ba kuma ba za mu yi da na sanin zaɓar ka ba. Allah Ubangiji ya ƙara mai girma gwamna lafiya. Ita kuma wannan malama Hafsa wacce ta mai jagora ta kai shi har gaban gwamna ya taimake shi. Allah Ubangiji ya saka mata da alkhairi. Muna nan muna yi kwankwasiya ba 4+4 wallahi insha Allah.